Sake maranta kai dunkulen sihiri to me amfanin sa duk wanda kuka arba da shi ka hadi dunkule daya kai masa haka to fa sai dai uwar sa ta haifi wani ƙarya ne to gada mana ni za kai wa hauka ana nema a taimake ka shine zaka gwada a kaina maza ashe kuna nan kaga abin da ka aikata ko ka kashe shi fa nawa ne don kwalan gaba daya 300 ne gaba daya ha taimaka min na ba da 200 ba damuwa na sallama maka Kai yaro, Abale kake da suna kowa? Huya! Huya! Mutumina, maza, mutumina amma fa ka iya kafci. Baba amma fa ka burge ni. Wani tsalle da naga kai sai ka ce jakishan. Amma fa dan fulan nan zai gane kuskuren sa in ya tsokan wanda ya fi karfin sa. Ai ina tausaya masa. Lalle a nan goren a yanzu sai ka fahimci menene ma'anar seniority. Dijon! Wato ainihin ku subscribe da mini subscribe sannan ku danne wannan wato ainihin karrarwa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin dole sabuwar dauka.